Alƙalan kotun sauraron ƙorafin zaben wadda ta yi zama a Sokoto sun shafe akalla sa'a 5 suna bayani akan abubuwa daban-daban da kotu ta yi la'akari da su kafin ta yanke hukunci, wanda a ƙarshe suka ce ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Bello Matawalle da kuma jam'iyyar APC da suka shigar da ƙara suna ƙalubalantar sanarwar da hukumar zaɓe ta yi cewa Dauda Lawal na jam'iyyar PDP ne ya samu nasara a zaben gwamnan da aka yi, cewa duka sun gaza wajen gamsar da kotu da hujja. Wannan nema ya sa kotun ta yi watsi da karar har ma ta yi wa ɗan takarar APC tarar naira 500,000. Chief Solomon Akuma shine lauyan Dauda Lawal wanda ya ce hukuncin ya musu daɗi. The summary of their judgment is that the petition against His Excellency Dauda Lawal is devoid of merit and the tribunal dismissed it with cost of 500,000 naira. Hukuncin a takaice shine babu wata hujja ko madogara game da kalubalantar zaben da aka yi wa Dauda Lawal, kuma kotu ta yi watsi da karar. Kana ta yi wa masu kara taron naira 500,000. Sannan kotu ta tabbatar da sanarwar da hukumar zaɓe ta yi cewa Dauda Lawal shine zababben gwamna a jihar Zamfara. Mun yi na'am da wannan hukunci saboda yana cike da hikima da la'akari da matsayin doka kwarai. Sai dai jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta ce sai ta yi nazarin hukuncin, kana za ta san matakin da za ta ɗauka na gaba. Malam Yusuf Idris shine jami'in yada labarai na jam'iyyar a jihar Zamfara. A jam'iyyance har yanzu ba mu kai ƙarshen abin da za mu yi ba, sai mun tuntuɓi shugabannin jam'iyya da kuma lauyoyinmu, sannan mu ga judgment ɗin abin da ta rubuta a ciki. Daga bisani mu san matakin da za mu ɗauka na gaba. Muna jiran lauyoyinmu su karɓo judgment ɗin, sannan shugabanninmu, sannan mu san mataki na gaba da za mu ɗauka. Ba ku dai gamsu ba kuma ba ku ce ba ku gamsu ba. Ai maganar gamsuwa ita ta yi abin ta yi gabatar da nata iya fahimtar ta ce muna da damar mu ɗaukaka ƙara, muna da wurare guda biyu. So abinda muka yi duka shaidukan mu da muka gabatar ta ce mun kasa gabatar da shaiduka isassu cewa mun yi proving petitions da muka gabatar. So amma dai abin ban mamaki hatta da birnin Magaji local gama wanda ma a fili yake kowa ya san ba a yi zaɓe a mazaɓu guda 5 ba, ta ce a yi zaɓe a wurin. Mun kasa proving cewa ba a yi zaɓe a wurin ba. Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Zamfara Bello Matawalle a zaben da aka yi a watan Maris ɗin da ya wuce ya kalubalanci zaben Dauda Lawal ne bisa zargin magudi a zaben. Kana ya nemi kotu ta tabbatar da shi wato Matawallan a matsayin wanda ya nasara. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.